ni sarkin yakin tijjaniya da zarar na fahimci cewa izala ta fi tijjaniya gaskiya da hujjoji masu ƙarfi, na rantse da Allah daga ranar na bar tafiyar tijjaniya zan dawo tafiyar izala. Kuma ban tsaya iyanan ba, sarauta ta sarkin yakin tijjaniya zan mai da ita sarauta ta sarkin yakin sunna bijahi rasulullahi kuma ina faɗa bil haƙƙi da gaske ba wai dan yaudara ko son zuciya ba. Na rantse da Allah da gasken gaske nake zan koma sarkin yakin sunna da zarar na fahimci cewa izala ta fi tijjaniya gaskiya. Sannan kuma dukkan wasu mabiyana waɗanda muke tare da su, na rantse da girman Allah cikin ruwan sanyi za su dawo tafiya ta, kuma alfarmar annabi da alkur'ani sai mun bada gudunmawa mai ƙarfin gaske akan ɗaukaka sunna in Allah ya so yadda. Ina nan ina bincike da zarar na gama, na rantse da Allah sai na bayyana kaina a matsayin ahlus sunna. Lokaci kawai nake jira. Mu muna yi ne don girman Allah, ina bauta ina bin addini na don Allah ba don wani ba. Yawa duk kuma wanda zai zage ni ya ce min munafiki ne ni, ya ce annamimi ne, ya ce tsinanne ne, ya ce min duk abin da zai faɗa, wallahi ka juma baka faɗa ba, tunda uwata da ubana suna min fatan alkhairi, suna min addu'a. Don kuma na bar tijjaniya, uwata da ubana ba za su tsine min ba. Da ran sai da Allah kai a banza dan ka zage ni ko ka tsine min a banza. Yawa Allah ya samu dace.